Da alamu manya-manyan jigajigan masana'antar Kannywood guda biyu sun fita daga masana'antar. Ku biyo mu a tashar mu ta Kukan Arewa TV domin jin cikakkun labaran nan. Ku danna mana subscribe, kana ku taɓa mana alamar lakin ga wannan bidiyon. Ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun ayyukan mu da zarar mun ɗora. Mun gode masu kallo. Zo na kai ta duk a fila ba mu ake gani muna bolin a kapela. Wannan mu designer haida suna saka fela la ka so gani ga jam yanzu muka. Da alamu manya-manyan masana'antar Kannywood guda biyu sun fita daga masana'antar. Jarumi Adam A. Zango shine na farko da kuma jaruma Rahama Sadau. Wannan labarin da yana zuwa muku ne daidai lokacin da muka shigo sabuwar shekara. Manya-manyan jaruman guda biyu ana tunanin sun bar masana'antar Kannywood sakamakon wasu matsaloli da suka fuskanta a cikin masana'antar da shirya fim. Baba ina da hula baba zo ka kalli kaina na da hula. Ana zargin fitaccen jaruman na masana'antar. Jaruma Rahama Sadau ita ce farko wadda ta fara barin masana'antar Kannywood. Daga bisani kuma jarumi Adam A. Zango ya biyo ta. Masu kallo idan ba ku manta ba, jaruma Rahama Sadau ta bar masana'antar Kannywood tun a wannan shekarar da muka yi ban kwana da ita. Jaruma Rahama Sadau ba ta ɗaya daga cikin waɗanda suke cikin masana'antar sakamakon ana ganin ta a cikin wasu fina-finai wanda ba a masana'antar ba. Jaruma Rahama Sadau ta tsallaka ƙasar Indiya. Baba zo ka kalli hula. Bayan da jaruma Rahama Sadau ta tsallaka ƙasar Indiya inda take ikirarin cewa ita ba 'yar masana'antar Kannywood ba ce, tuntuni ta riga da ta bar masana'antar. Baba ina da hula. Kar ku manta masu kallo, kuna tare da tashar ku ta Kukan Arewa TV. Ku danna mana subscribe, kana ku taɓa mana alamar like ga wannan bidiyon. Ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun ayyukan mu da zarar mun dora. Mun gode masu kallo. Arewa na trendy baba ni suke jira ai ina wajen steady comedy boss namu ake report baba ina jijjiga su yanzu ina fasa pause. Ya ne kun kashe ni ne na kunno za ku dandana mu